Rahotanni sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta son Jordi Alba ya ci gaba da zama a ƙungiyar a kakar wasanni mai zuwa saboda yawan albashin da ɗan wasan ke ci mata, amma a nashi ɓangaren mai tsaron bayan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ɗan ƙasar Sifaniya Jordi Alba baya son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafar. A nan kuma Mason Mount ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ke hari a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. Ɗan wasan wanda kwantaraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda a halin yanzu babu wata yarjejeniya tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin sabunta kwantaraginsa. A nan kuma Jeremy Frimpong na sha'awar yiwuwar komawa gasar Premier League, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tura wakilanta domin tattaunawa da mahukuntan ɗan wasan, inji Fabrizio Romano. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewar mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya rufe ƙofa baya son tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil har sai zuwa ƙarshen kakar wasan nan ta bana, inda mai horarwar zai gane makomarsa. A nan kuma ɗan wasan Manchester United Marcus Rashford ya samu rauni kuma ba zai buga wasan da Manchester United za ta buga da Sevilla ba a gasar UEFA. Ɗan wasan na Ingila ya ji rauni ne a wasan da Manchester United ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton da ci 2 a gasar Premier a ranar Asabar. Ɗan wasan ya bar filin wasa na Old Trafford a minti na 80, inda ɗan wasan ya samu rauni. Har yanzu likitocin Manchester United ɗin ba su gano lokutan da ɗan wasan zai kai ba kafin ya dawo fafata wasanni, sai dai ana ganin ɗan wasan kafin a karkare wasan gasar Premier League ta bana zai iya dawowa domin ci gaba da fafatawa. A nan kuma ɗan wasan Bayern Munich na baya Upamecano ya samu sakonnin wariyar launin fata a shafinsa na Instagram bayan da ɗan wasan ya jawo kasassaɓa ta jefa kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ƙwallo a karawar da suka yi da Manchester City a jiya. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewa Real Madrid na tunanin ɗaukar ɗan wasan gaban Liverpool Roberto Firmino wanda zamansa ya ƙare a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. Ɗan wasan zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool domin komawa kowace ƙungiyar ƙwallon ƙafa a ƙarshen kakar nan, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take da burin ɗaukar ɗan wasan kamar yadda wani rahotanni ya bayyanar. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na sha'awar siyan ɗan wasa Musa Diaby na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG take da burin ɗaukar ɗan wasan a ƙarshen kakar wasan ɗan ƙasar Faransa. A daren jiya ne aka dawo gasar zakarun nahiyar Turai Champions League, inda aka fafata wasanni na kwata final. An buga wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta raga-raga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ci 3-1. Ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Rodri shi ya fara zira mata ƙwallo a minti na 27, sai Bernardo Silva wanda ya jefa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ƙwallo ta biyu a minti 70, sai ɗan wasa haaland wanda ya jefa ƙwallo ta 3 a minti 76. Haka kuma wasa na biyu an fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, inda ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ya ci wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa tasa ƙwallo ɗaya a minti na 51, Nicolo Barella, sai ɗan wasa Romelu Lukaku wanda ya jefa daga bugun daga kai sai mai tsaron gida a minti na 82. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica da ci 2-1. A yau za a ci gaba da wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ke ƙasar Ingila. Za a buga wasan a ƙasar Sifaniya a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Santiago Bernabeu da misalin ƙarfe 8 agogon Nigeria. Inda kuma za a fafata a wasanni na biyu tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da ke ƙasar Italiya, inda za a fafata wasan ne a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan Giuseppe Meazza. Kamar yadda ta tabbata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ba za ta fafata da ɗan wasanta ba, tauraron na ƙasar Najeriya Victor Osimhen, sakamakon fama da yake yi da rauni.
Idan muka je ɓangaren zura ƙwallaye a gasar, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City haaland shine na ɗaya wanda yake da ƙwallo 11, sai ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Mohamed Salah da ƙwallaye 8, sai ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ƙwallaye 7, sai Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ƙwallaye 6, sai ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica João Mario da ƙwallaye 6, sai ɗan wasa Lewandowski na Barcelona wanda yake da ƙwallaye 5 a matsayi na 6, sai ɗan wasa Rafa Silva na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica da ƙwallaye 5 a matsayi na 8, sai ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto Mehdi Taremi mai ƙwallo 5, sai ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Lionel Messi na 9 da jimillar ƙwallaye 4, sai ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Choupo-Moting shi ma da ƙwallaye 4, sai Sane na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ƙwallaye 4, sai Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da ƙwallaye 4, sai ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund Jude Bellingham da ƙwallaye 4, sai ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Karim Benzema da ƙwallaye 3, Edin Dzeko na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan shi ma da ƙwallaye 3, Raheem Sterling na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙwallaye 3, Mane na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ƙwallaye 3. A ɓangaren ba da taimako a zira ƙwallo, ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Joao Cancelo shine ya bada ƙwallaye 5 aka jefa, sai ɗan wasa Diogo Jota na Liverpool wanda ya taimaka aka zira ƙwallaye 4, Kvaratskhelia na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ya bada taimakon 4, Lionel Messi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain shi ma ya bada taimakon 4, sai ɗan wasa Angel Di Maria na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ya bada taimako an zira ƙwallo 3, sai ɗan wasa Kevin De Bruyne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ya bada taimako an zira ƙwallo 3, sai ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Mason Mount wanda ya taimaka aka zira ƙwallaye 3, sai ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Serge Gnabry da ya bada taimako aka zira ƙwallaye 3, sai ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ya taimaka an zira ƙwallaye 3, sai ɗan wasa Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shi ma ya bada taimako an zira ƙwallaye 3.